kamar yadda kuke kallo team ɗinmu na Muhab team ko kuma na ce na Mubaraki TV ba mu taɓa yin wani mining ba, akan wannan muka fara yin mining, sannan duk wanda kuka ga mun yi yanzu to bayan wannan ne. To da haka ya kamata kamar yadda mu ma akan wannan muka fara, ya kamata kuma ku kasance kun fara da wannan, domin masana suna nuna cewar za a dan samu alkhairi da wannan, to ya kamata mutane su yi domin su samu alkhairin. Yau yan uwa kamar yadda kuke kallo, bayan kun shigo channel ɗin mu ta Mubaraki TV wadda take cikin Telegram, za ku zo ku ga link ɗin hot ɗin kamar yadda kuke kallo, sai ka zo ka danna shi kamar haka. Bayan ka danna zai kawo maka nan, zai dan yi sacin kaɗan zai kawo maka nan, sai kawai ka zo ka danna nan create new account. Bayan ka yi creating new account kai tsaye zai kawo maka nan, zai kawo maka wannan shine kamar nickname ɗinka ko kuma address na wallet ɗinka, nan kuma ga wannan ɗinka za ka yi saving, ba zan buɗe shi ba domin kar ku gani. Kai tsaye kawai sai ka zo ka danna nan create. To kana dannawa zai fara irga wannan abin, to yanzu haka yana mana creating din account ne, idan ya irga 100 zai yi creating. To kamar yadda kuke kallo gashi nan yanzu haka na yi creating din account, gashi kamar yadda kuke kallo babu komai a kansa, kamar yadda kuke kallo gashi nan yanzu haka ya dawo free, kai tsaye babu komai a kan shi. Kai tsaye idan zaka fara claiming din wannan hot din, zaka zo ka danna kamar yadda kuke kallo dinnan nan na gurin na farko. Da ka danna zai kawo maka nan inda zai dan maka bayanin karami akan hot, kai tsaye sai ka zo ka danna nan continue. Nan ma zai kana karantawa zai continue, sai ka zo ƙara danna continue, gashi nan start mining, sai na zo danna nan climb. Yanzu kamar yadda kuke kallo gashi nan yanzu haka zai fara wannan mining din. Yawwa kamar yadda kuke kallo, bayan ka gama zaka zo nan inda aka rubuta gas din nan, ka shige shi. Bayan ka shige shi sai ka zo kai waɗannan ayyukan, misali kai following ɗinsu a Twitter, kai following ɗinsu a Telegram, kai following ɗinsu a Telegram nan ma haka, nan YouTube, nan Twitter haka, account ɗinsu na Instagram da wannan. Da kun yi haka shikenan za ku dan samu gas-fee wanda za ku na yin claiming din wannan hot din. Wannan shine mai matukar muhimmanci yanzu. Sannan daga gagan bangaren gas din nan sai ka zo bangaren boosting. Idan ka danna shi za ka ga waɗannan duk sai ka yi amfani da hot za ka yi su, amma wannan na ƙarshen nan shi ya kamata kowa ya zo ya shirya shi, ya zo ya yi duk abin da ake bukata. Za ka zo ka danna nan open missions, sai ka zo ka yi downloading din application din nan. Bayan ka yi downloading sai ka zo ka yi adin din 0.5 niya, sai ka yi adin din 1 USDT a cikin wannan wallet din, sai ka zo ka yi referral din akalla mutum guda daya. Sannan abu mai matukar muhimmanci a wannan mining din shine referral, kamar na ce wannan bangaren friends. Idan ka danna sai ka zo ka danna nan invite a friend, shikenan sai ka zo ka yi nan copy referral. To da kai kofin din wannan referral din shikenan zaka fara turawa mutane, domin a referral ana dan samun alkhairi gaskiya sosai da sosai.